alaika mubaddali sayyidil arabi mukammali. Assalamu alaika mubaddali sayyidil arabi mukammali. Ya buwayayyen sarki guda wanda ba shi da mata bai da ɗa, ka kaɗaita a mulki na faɗa yarda in wake sirkin Ali. Kai salati jalla jalalu kun habibu ka ba wani ba da Ali wa sahabu jami'u sa su sun bu mafi kyan hankali. Assalamu alaiki mukarrima sayyida ma'asuma alima, na fake da isarki mu'azzama so nake in kalli mubaddali. Assalamu alaika mubaddali sayyidil arabi mukammali. Sayyidi Sadibu a gaida kai, Sayyidi Umar na sa da kai, Sayyidi Usman na sako da kai, har Imamu Ali yalin wasu nata sai na sadaku, Shehi Ahmadu Tijjani Sadiku, har abai sa kai na ya kuma sikinku su dai ba hankali. Shagatibu na san ka na sa gaba, ka zamo a gare ni uwa uba. Shehi Malam Adamu Katibi, Allah kyauta makwanci adani. Assalamu alaika mubaddali sayyidil arabi mukammali. Yadda sai na faɗa inda dada sallama ta ga Aba Sadida, sayyidil arabi nurul huda, ba kamar ka cikakken akili. Assalamu ala albashari, assalamu alaika mudassiri, ba kamar ka ɓoye da zahiri, ka fi kowa kyawawan hali. Basharin amma lakal bashar, sun sani wasu kuma sai su gaya, tabbaci sai ranar mahashar za a gane wayar. Assalamu alaika mubaddali sayyidil arabi mukammali. Ya fi kowa kyawun zuciya, ya fi kowa haƙuri juriya, shugaban da ya kawo shirya muku tara bibi arabi. Ya fi kowa ba da rabo, ta gyara aljanna yake rabo, na cika baka abu abin yabo, sidimu ma ba mu mubaddali. Yan ɗabi'u duka ba a kai gaba, asali da nagarta har gaba, wata uwa ba ta haifi kamar ka ba, san ka ko ba nasi akin. Assalamu alaika mubaddali sayyidil arabi mukammali. Kai na zaɓa gaya tilmuna, san ka ya bi jiki na ko'ina, san ka ne ya saka mahabubuna, nake yin begen ka mukammali. Jarumi mai tarwatsa min kirai, shai kadai na kira namijin kwarai, tunda muka fansar ma da rai, mun fi son ka akan komai Ali. Mun ji Ahmadu baya yin fada, ko a mai wauta barin nada, a kufarin ma da ya ɗan taba, a umarnin Allah ne Ali. Assalamu alaika mubaddali sayyidil arabi mukammali. Ka kawaici da karamci gwani, aminci na saya kayatar da ni,
yawu na saya tafiyar da nisan ka ko ba na si adali. Ya wata fita so ka muje ta ba ko makagi bai ja so ka ba dan irin matsayin da ka harhaɗa sayyidi Ali ka muzammili. Kai can sabu jahil kuwa sun yi babba asarar rayuwa har su ji ka su ganka mafi uwa su ƙi imani jahili. Assalamu alaikum bajali sayyidil alami mukammali. Dama fa abin sai mai rabo godiya guraba min yabo shi yasa na zamo mai yabo ga kairin nasu bawan alaki. Ya abul gasum a kula da mu so muke ko bayan babu mu du tsawon zamani a yi da mu a cikin hadarar samu zambili. Lamini na ziyara shugaba tausaya mana ba dan halinmu ba mun sani ba za ka namu ba si da ai mana dan maula. Assalamu alaikum bajali sayyidil alami mukammali. Har uwa da uba a kula da su rabbukan komai a tsaya musu malamai da masoya har da su har Madina akai su mu bajali. Musa yaya mai Fadima ni na rera ga mafi kyan gama so nake ai min alfarma da fuskar Ahmadu na yi tozali. Assalamu alaikum bajali sayyidil